Salamu alaikum. Gaba. Wallahi. Matsolo lafiya za ku zo ku daga mun hankali da matsolo. A baba zanga-zangan nan fa sai mun fice ta fa sai mun fice ta ku da wasa ku mu da gaske muka dauke ta. Ni tausayin ka nake ji matsolo wallahi. Baba sai mun fita ba sai ana musu wallahi kar ku je zanga-zangan nan ku ji wallahi Allah saboda abinda za a yi a gurin zanga-zangan Allah ne kawai ya sani. Ba wani daga ba sai mun shiga kasuwannin nan kika tije kansu sun ga suwaye sai mun kuma ya ka muku katar din taliya. Fasa kasuwanni ma me ka wannan kuma zanga-zanga da ake bi a dan rubuta abubuwa a dan yi zagaye a dan yi abubuwa a dan nuna da fushi shikenan shi kuma me ya kama kamai ciki matsolo amma da an yi hakura da in dai haka za a yi zanga-zangan nan wallahi gwara mu gwammace matsolo ka zo mu zauna mu ta alwala muna addu'o'i muna sallah amma haka makaman na abu ta yuya ai ta jan jini ana abubuwa kuma me ya kawo wannan masifa a ba sirka yanzu matsola haka dama haka ake fita zanga-zangar ni inda haka ake fita zanga-zangar zan iya haƙura saboda kwanakin nan har mun yi niyya mun rubuta banoni za mu fita to muka dan ce ba ranar bace ba aka daga amma in dai ku haka za a fita gaskiya ba zan fita ba shi ba zaman lafiya bai yi wa sai akwai lafiya don kuma lafiya sai a gaba komai sai gari da kanwa taimaka wa talaka ba sai da zanga-zanga ba kar da biri ya san baka an daina rayuwa da Sirka! Solo! Sirka! Sirka!